Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon Africa TV. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Kamar da muke ci gaba da kawo muku yadda za ku yi training a rabiu da ciwon baya insha Allah a hanya sauƙe a ɗakunanku. Kamar yadda kuka sani duk dabba mai cin nama mai kafa hudu tana training ɗin bayanta domin ta samu kuzarin kama nama. Yawanci duk dabba mai kafa hudu mai cin nama za ku ga da kwankwaso take kama nama ba da hannu ba. A kama namanta a kashi 10 za ku ga kwankwaso wajen kashi 7 ne ko 8 yake taimaka mata take kama nama. Idan karen farauta ya samu matsala a kwankwaso ba a fita da shi farauta. In zaki ya samu matsala a kwankwaso baya farauta sai dai yan uwansa samu. Damisa in ta samu matsala a kwankwaso ba ta farautar nama sai dai yan uwanta su kama. Zaka ga ko mage ce da take gida wani suna cewa kusu ba ta iya kama nama in ta samu matsala. Kwankwaso yana taimaka musu wajen kama nama, kai ma kwankwaso yana taimaka ma wajen rayuwa. To idan ka tashi da safe muna ba da shawara in za ka miƙe daga kan gadonka ko kan katifarka ana bukata idan kai addu'o'i wanda addini ya tanaba wanda shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu akai in ka gama ba ma bukatar ka tashi lokaci ɗaya ka tafi. Ana so ka yi wannan training din zai taimaka ma mutuƙa da gaske. Idan kuka kula mota ko abin hawa da safe in ka tada mota ana so ta yi ɗan slow wa'yansu 'yan mintuna 'yan sakan sannan za ka ga mai da ruwa ko ina ya wargaza a jiki sannan aka baka dama ka tafi. In kana tada mota lokaci ɗaya ka sa mata giya injin ka zai tashi daga matsala. Kai ma ɗan adam ana bukata. To ga training ɗin da mage ko kare ko zaki ko damisa suke in dai suka ci abinci ko suka kwanta kowane irin lokaci ne in dai suna zaune zaka ga suna wannan training din. In kana da mage a gida ko kare zaka ga tana yi. Zaka ga farko sun yi haka sai ka kafe kafarka to aje hannayenka haka. To zaka ga mage ko kare ko zaki ko damisa sai ka ga sun yi haka miƙo zo da bayanmu. Kalli gadon bayana na danna hannuna na ɗaga shi za mu kirga 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai su yi gaba da hannunsu sai su danna cikinsu ƙasa sai a ɗago ƙirji 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai kuma ka ga sun yi haka mu tura hannun sai su danna kaga haka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai su jawo hannun sai su zauna a kai. Yau hajiya daure ki zauna a kan ƙafafuwanki. In kuma ƙiba ta yi ma yawa ka daure dai kar ka tashi. To mu je 1 ka danna ƙirjin sosai 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai su tura hannun kai ma tura tsaya a haka sai ka ɗan danna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai su ajiye sai su tura hannun sama gaba sai a tsuke kafa. Hajiya ke ma kula idan bayan ɗan ciwon ya yawa ku daure ku yi wannan insha Allah. Jawo hannun a hankali jawo sai ki ɗaga za ki ga kare zaki damisa sun ɗaga mu kirga 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai a huta. To idan ka zo yi ko kika zo yi kowane ɗaya ki samu ki yi 10 sau 10 aƙalla ki samu rabin awa. In ya fi rabin awa ma kina yi za mu ƙara maimaitawa insha Allahu. Inda ciwon baya aka yi wannan abin za a samu sa'ida. To mu ɗaga
za ki ga mage ta fi kusa ko kare a gida za su danna hannun sai su yi. Za mu kirga 10 shi ma 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai su ajiye hannun sai su danna cikin 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai su tura hannunsu sai su yi ƙasa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai su jawo sai su zauna 1 2 ki daure ki zauna a kan ƙafa 3 4 5 6 7 8 9 10 sai su ƙara tura hannun sai su danna kwankwasansu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sai su kwanta haka sai su tura hannun. Kin ga yadda na tsuke ko? To kai ma tsuke, jawo a hankali. Yagwa 1 2 3 4 5 6 7 mu daure 7 8 yagwa hannun kada ya lankwashe sai ki ƙara ja 7 8 9 kwanta sosai yagwa sai a ɗago ƙirjin 11 12 13 14. Ai yau in kuka kula zakoki ne da ni, kowanne ya yi redi wai nama yake so ya cafka. Alkasim 15 16 17 18 19 20. In Allah ya yarda hajiya Alhaji kuka yi wannan abin, insha Allahu ta'ala za a samu sa'ida. Lokaci yana ɗaga min hannu. A madadin African TV, ni coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal nake sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.